Assalamu alaikum. A yau zan yi magana akan wata sabuwar hanyar damfara da ƴan 419 suke amfani da ita wajen damfarar mutanen, wato SIM swap scam. Ana kiran mutane a waya, a kira su a ce musu daga network provider ne, wato za su gyara maka layinka ne, da haka za su turo da OTP. Idan sun turo da OTP za su kira ka a waya su ce da Allah ka gaya musu OTP. Daga zarar ka gaya musu wannan OTP, za su samu damammaki kamar haka. Idan ka ba su wannan bayanin wato OTP, da OTP za su yi amfani da shi, za su iya yin swapping ɗin layinka. Idan suka yi swapping ɗin layin, kaga suna da damammaki akan layi. Na farko za su bincika su tabbatar da kana da account. Misali, sai su shiga cikin su downloading na application, su duba account ɗinka, sai su kwashe kuɗaɗen da suke ciki. Tunda OTP ne kake gadara da shi, to yanzu layin yana hannunsu. Wannan kenan. Na biyu, za su iya kwasar kuɗaɗen da duk suke so a ciki, tunda sun samu access da shi. Na uku, za su yi amfani da layin wajen chatting na mutanenka a WhatsApp ko a koma ina ne. Na hudu, suna da damammaki da yawa, saboda haka ka kiyaye ba a ba da OTP. Kowaye ya kira ka a waya, kowane link ka gani cewa danna nan, ka sa lambar wayarka, za a baka data kyauta. Ka san mutanen mu akwai son banza. Saboda haka ka kiyaye, ka daina sa bayaninka da lambar wayanka ko ma wani iri ne. Kwanaki na taɓa yin wani bidiyo akan cewa da layinka za a iya maka ɓarnar da ko da account ɗinka ne ka bayar ka bada ATM ɗinka ba za a yi maka shi ba. Saboda haka SIM ɗinka tsaronka ne. Bahaushe ya ce gyara kayanka. Wa ka sani wanda irin wannan ta taɓa faruwa da shi, aka yi scamming nashi ta hanyar haka? Ku gaya mana a comment section. Ni ma zan ba ku wani labari ko in ce labarurruka masu yawa da irin wannan ta faru da wasu. Saboda haka ka kiyaye kai ma kafin hakan ya afku da kai, ka kuma yaɗa wannan bidiyo saboda wasu su masu gani su ƙaru da wannan ilimi. Kada a manta a danna mana liking, a danna mana following. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum.